ساده چی که باقل عمر جار کنو جار کنو جانیر سامر ده اینکه جتلا بایی تارد شره شره ماسه بعد کرو واده اینگه تار کوچی کاسو چی تار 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 ده برپدو ده هر کر نو ماده چی نو ماده چی نو ماده چی ایلمان تار واتا بس که ایلمان الدینی ده نزامنی ساده رو مماسه اینگه چی که میتا چیس اینده بود ده دوگو باپه از زنگوان افه کوا که باپمو نساده سمیتا Chama na office, don't shake your program. The sugar car office in Kagama. Kashuka Samina office in Kagama. Meta just saying the Hudu that go back away as long when I film guarantee radio has can Uma Missora over a Bakar Sadiq, a foreign chicken sake, a cassinchar cookies. Cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Litinin 12 ga watan Agustan shekarar 2024 shirin da akwai da shirya kuma bisa al'ada yake zabulo wa masoya wasanni sai har labarika a matakai daban-daban mukan fara daga matakin jihohi tarayyar Najeriya nahiyar Afirka har ma dai da matakin nahiyar Turai a cikin shirin namu na wannan rana za mu fara da fagen wasan cricket inda kai tsaye karamar kungiyar wasan cricket ta kasar Ingila shekaru 19 wanda ake walakabi da Junior Yellow Greens sun samu tikitin wakilci a gasar cin kofin duniya a fagen wasan cricket. Da haka za mu dangana ga shirkar hukumar wasan kwallon kafa ta kasa NFF da ke birnin tarayya Abuja inda guda daga cikin jajjagai da ke aiki a gargashin waccan hukuma ya bayyana cewa a wannan mako da muke shirin shiga za a ayyana sabon mai horas da kungiyar kwallon kafa ta kasa Super Eagles da kuma kai tsaye karamar kungiyar kwallon kafa ta kasa kenan ɗan ƙasa da shekaru 20. Da haka za mu je kai tsaye ga shirkatar hukumar wasan kwallon kafa ta nahiyar Africa Cup inda kai tsaye ta bayyana ranakun da za a kece raini a wasanni guda biyu duka dai a gabar samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Africa shekarar 2025 da kasar Morocco za ta karbi bakunci. Za mu je ga nahiyar Turai mu kuma fara nazarin ya gasani guda biyar da suka fice wanda wannan tebri a koriyo shi yake bibiya za su iya kasancewa farawa daga Supreme Adressar Ingila akwai zuzzufan bincike da aka yi da kuma majiyoyi masu tushe da suka yi hasashen kungiyoyi guda uku tun kafin a shiga sabon kakar wasan da ake gani za a yi kokawacin gasar da su kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Abin tambaya a nan shine masu bibiyan a wannan gaba shin kungiyarka da rike jagoranta rike kuma mara baya ta kasance a cikin waɗancan jerin kungiyoyi guda uku da aka yi cewa dai za a yi kokawacin gasar Premier ta ƙasar Ingila idan an shiga nan da ƙasa da mako guda. Idan dai kuka bi mu sanin hankali da zarar mun shiga ƙasashen ƙetare za mu ɗauki wancan labarin da kuma faɗaɗa shi a matakin fashin baki tare da shirye gaba ta ƙarshe ma dai za mu kalli fagen zarucin 'yan wasanni mu shaida muku kai tsaye rahotanni da dama da jaridu suka wallafa da ke alaƙanta manya matsakaita da ƙananan 'yan wasanni wasu lokutan ma dai har da masu rawa a gurin ƙungiyoyin da suke jagoranta waɗannan da masu ƙarin labaru na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri wanda ni Abubakar Sadiku zan ja akali gabatarwa. Masu fashin baki dai kai tsaye ina tare da Aliyu Umar Adam tare da Malam Ashur Gidan Tudu kai tsaye za su dafa a matakin fashin bakin tare da Sharhi ga kuma Malam Habu MD wanda shi ya iya cewa sai an shigo kasashen ƙetare sai mu ji mahangarsa
duba da mugoyin bayan Manchester United ne shin ma dai getaren kungiyar sa na daga cikin jerin kungiyoyin da bincike da muka yi za a yi kokawacin gasar Premier da su za dai mu jira magani ko kuma su ɗan jira ne kawai inta ayan fasafa shi amma sharon kai za dai mu jira magani Malam Aliyu ayo masu sauraron mu sallama cikin wannan shirin to masha Allah masu saurari da kallon mu mu ne kuwa fatan alkhairi da fatan muna lafiya to malam ashira gidan tudu to alhamdulillah masu sauraro assalamu alaikum fatan mun waye gari cikin koshin lafiya to malam Habu da zamu ji ka a kasashen Italy dan matso kusa sai ga masu sauraro sallama to jama'a assalamu alaikum to agogon mu kadawa yake yarfe 10:11 da minti 8 agogon Najeriya ne je kamar daga sar Sadi wanda yazo da yarfe 10:18 agogon GMT daga sar Ghana sa guda dai zamu shafi ga kadan daga cikin abin da shirin ya kunsa mataki na so mun tabi malam ashir gidan tudu akwai wasan cricket akwai kuma shirkatar hukumar wasan kwallon kafa na hiya Africa CAF da kuma shirkatar hukumar wasan kwallon kafa NFF duka waɗannan na daga cikin labarin da muka zabo lowa masu bibiyan mu eh to gaskiya labaran musamman ni fage na wasan kwallon cricket kaga wasa ne wanda a baya ba a san da shi ba a matakin gida Najeriya amma kuma shekaru 5 zuwa 4 zuwa 3 da suka gabata yanzu an san da fage na wasan kwallon cricket gashi har ɗan ƙasa da shekaru 19 an samu muna da ɗan ƙasa da shekaru 18 a fadin Najeriya kuma gashi an riga an samu tikitin fafatawa a gasar cin kofin duniya wani abu ne gaskiya mai kyau sai dai illa kullun na ƙasan da muke da shi shine ba mu da filayen wasannin isassu yadda suka kamata fage na wasan kwallon cricket din sai kuma can ƙasa Najeriya a wannan mako wani babban jami'i a hukumar ya bayyana cewa za a ga dauki wato mai horarwa a fadin kasar nan kullun dama abin da ake bukata shine sai dai in mun shiga cikin shirin muna bukatar mu ga an dau ingantaccen mai horarwa kamar yadda kullun ake bukata da kuma irin kiraye-kiraye da tsofaffin ƴan wasannin Super Eagle din suke yi dangane da batuna daukan shi mai horarwa ko da za a dauka daga nahiyar Turai to ayi yunkurin hadawa da masu horarwa na gida domin mai cigaba da taimakawa su kansu matasan ƴan wasannin gaskiya to Malam Ali Umar Adam zamu fara da cricket din akwai kuma waɗancan labarai guda biyu daga fagen wasan Tamola da wasu wasu tsarin labarin ma da zamu cigaba da laluba a majoyin masu tushe to bari mu kalli fagen wasan cricket din inda tawagar kungiyar Junior Yellow Greens kamar yadda ake musu lagabi kungiya ce a fagen wasan cricket ɗan ƙarshe shekaru 19 wanda suke fafatawa a mataki na rukuni na biyu da fishin 2 a yankin nahiyar Afirka amma biyo bayan farawa da kafar dama da kuma kammalawa a mataki mai kyau a wasan da suka fafata suka ba su samu nasara akan ƙasar Rwanda da gagarumin Rinjaye wanda ya tabbatar da cewa dai kai tsaye sun kai ga wato ɗan rukunin ɗaya tare shiga cikin jerin kungiyoyin da za su samu tikitin wakilci a gasar cin kofin duniya a fagen wasan cricket da ake bancewa ajin ɗan wasanni na maza wato mataki na duniya kuma kai tsaye a shekarar 2026 za a fafata waccan gasa na cin kofin duniya a fagen wasan cricket na ɗan wasanni aji na maza a ƙarshen shekaru 19 kamar yadda na shaida wa masu sauraro da kafin Najeriya ta ɗagu ne ga tawagar ɗan ƙasar shekaru 19 wanda suka samu nasori a wasannin da ake gani masu zafin gaske akwai kecirin da suka yi da ƙasar Rwanda akwai kuma ƙasar Tanzania wanda kafatanin su sun samu nasara a kansu wanda kai tsaye ya ba wa Najeriya damar shiga sabon jerin kungiyoyin da za a kama ludayin su a shekarar 2026 ƙasashen da suka samu tikitin wakilci a waccan gasa akwai ƙasar Saliyo akwai ƙasar Tanzania da kuma ƙasar Najeriya wanda kafatanin su da kafa su ta dago zuwa mataki na gaba eh to gaskiya Sadiq idan ka kalle yadda tsarin wannan gasa yake ka iya cewar izuwa yanzu batu ne na cewar ba kuwa gasa ce kusan yanzu aka fara amma kuma zaka ga cewar kodin shi ta goma shin ƙasa Najeriya yana ƙara dakuwa menene yana da alaka da cewar eh tabbas gaskiya akwai wani yanayi da zaka iya cewar an fara daukar hazo ko in ce an fara daukar cewar bari as a dauke wannan gasar tunda abu ne na cewa tattalin arziki yana iya daguwa sannan kuma su kansu matasa masu bibiya ko kuma masu wakiltar ƙasa a irin wannan bigiran ko wani gaban shugaba wakilcin to za ka ga su ma suna samu kansu suna muruwa to amma sai dai kullun har kullun kalubalen mu bai wuce cewa yanzu kamar a yau mun tsinci kanmu muna fatan mu ga wata rana ƙasa Najeriya ta iya doke su Pakistan su India tunda in ana magana cricket har yanzu duk sun fi kowa suna suke kusan kan gaba gaba to amma za ka ga cewa tunda aka ce yau an fara dama weta ba a fara shi to kuma kaga yanzu kalubalen da ake kalla ka kamar yadda Ashir yake magana cewa a samar da wani lokaci ko kuma a samar da wani yanayi na filaye mabambanta wanda ƙasa Najeriya akwai yanayin da za a iya samar da duka irin waɗannan abubuwan
izuwa yanzu shine gabar da ya kamata kaga izuwa yanzu ka kalli su kansu India da Pakistan da India da Ingila ma za ka ga sun dade akan wannan harka kuma suna ribata kuma suna mora fatan shine dai gaskiya a ƙara sanin muhimmancin abar saboda ba a dinga yin cin da dai ɗaya kumburin ciki wai dan aka zo aka ce an sabu gabar wakilci an riga an zo an sai wani lokacin kuma idan abin ya zo gaba amma kaga idan akwai za ka ga su a wayannan kasashen har gasanni ake shiryawa na cikin gida tsakanin kungiya kaza da kungiya kaza har a zo ga tawagar kasa da kasa babu shakka gaskiya muna fatan ya kasance kasa Najeriya ta iya zuwa matakin duniyar kuma an yi wani abin da ya dace fatan shine dai a samar da tsarin tun daga farko to barin ji magana malam ashur gidan titu eh to gaskiya kamar yadda na fara idan ka kalli tun daga kan babbar tawagar ma zaka ga a shekarar 2023 irin fage na wasan kwallon cricket din nan musamman a gasar da aka fafata ta nahiyar Africa musamman All African Games kaga tawagar Najeriya ta iya kammalawa da sarkar tagulla mataki na uku sannan kuma ga gasar da aka kammala a kasar Rwanda ta wannan wacce ake tisa a tunawa da wata kabila kasar Rwanda kaga Najeriya ce mata iya lashi tutu kaga kamar yadda muke fada wasan gaskiya yanzu yana motsawa ba kaman a baya ba da sauran irin wasanni musamman yanzu fage na wasan cricket din da irin su pitch an riga an fara taso da su to fatan da muke da shi ne kullun a matakin kasa Najeriya ko yaya in ana yin wasanni kuma ba zan gushe ba shine cewa da a ce irin wannan wasan na share fage musamman ina kanallan kamar kasar Tanzania ce ta karbi wasannin share fage to kaga Najeriya ta dinga yunkurin koya neman wasanni a baya bayan nan mun ga kananan gasanni an riga an dan kawo na tabbata akwai abin da za a amfana sannan gaskiya muna da karancin filin wasa yanzu kamar a matakin gida jihar Kano in ba filin su kuwa ba dai ne ba inda zaka je kaga ana dan irin wannan wasannin kuma masu wasannin ma za ka ga ana kallon su kamar ba su san abin da suke ba to kaga babu kyakkyawar bada hadin kai ko kuma gudunmawa akan shi wasannin amma dai na tabbata da a ce wasanni ne da ake samun masu kudaden ranar kudade kenan so shi da yanzu ma kaga an fara da gima akan shugabanci a hukumar kwallon cricket din to kaga da za a yi yunkurin a inganta shi na tabbata a nan gaba za a zo a dinga yi mun ga kwana-kwanan nan fage na hukumar wasan kwallon kwando da ba a batunta amma da fage na wasan kwallon kwando ya zo ya karba a Najeriya sai da aka zo aka dinga rigima kuma sai da sabarwa Najeriya matsala ma a gasannin duniya to kaga da za a inganta wannan wasan na tabbata shi ma akwai abin alfanu a ciki duba da a yanzu da ake ciki duk wata gasa ta nahiyar Afirka za ka ga Najeriya ta yi kokarin mamayewa amma dai ɗan kasar shekaru 19 nan kawai kiran da zan yi shine a ƙarshe idan za a tafi wata gasa ta ƙasa a manyan tawaga mu ga an iya lalibar 1 2 3 a cikin ɗan kasar shekaru 19 nan duba da irin kokarin da suka yi to bari mu gangara fagen wasan kwallon kwando kamar yadda malam Ashura cikin shin fashin bakin naka ka ba da misali ga tawagar ƙasa Najeriya fagen wasan kwallon kwando kuma shi wasan a kiran kansa ta 16 da karbuwa da yake samu idan a al'ummar kasar nan to duk da dawowa gida hannu rabana bayan kammala gasar wa guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya Olympics kenan da birnin Paris din kasar Faransa ya karba kunci kuma tawagar kasar Najeriya ko ince tawagogin ma dai ko da sarka guda ba su samu nasarar dawowa ba sai dai abin murnar shine ayyana Rema Wakama a matsayin gwarzuwar wato mai horarwa a cikin jerin kasashen da suka kece reni a fagen wasan kwallon kwando a can birnin Paris din kasar Faransa matashiyar ƴar wasa Rena Wakama ta taka rogin makashiyar mai horarwa Nena Wakama a matsayin ta na karamar mai horarwa idan aka kwatanta da shekarunta mai shekaru 32 ita aka ayyana a matsayin gwarzuwar mai horarwa ga tawagar kasa Najeriya a gefe guda ma dai ta kafa tare-tare da damar gaske wanda masu bibiyar wannan shiri muke shaida musu duba da Najeriya a tarihi kaiwa ga matakin da suna ƙarshe da kuma fituwa daga matakin rukuni-rukuni abu ne suka fuskanci kalubale a baya amma dai a wannan shekara da ake ciki a fagen wasanni na Olympics kasa Najeriya ta kafa tarihin da shekaru 20 ma dai ba a samu kasa da ta kafa ba to renan dai wasu sun yabo da wannan ayyanawa da aka yi da kuma nasorin da ta samu duba da namijin kokarin da ta kuma sanya rashin jin tsoro ga wasu tawagar ƴan wasannin musamman ma nasara da ta samu akan kasar Australia da kuma kasar Canada to Najeriya dai ta tafi da jumla ƴan wasanni 88 ta kuma jagoranci kimanin wasanni 12 duka wasanni 12 bayan kwanaki 16 da aka shafi ana fafatawa koda sarkar tagulla ba ta dawo da shi ba kuma hakan shi ya bayyana karo na 8 kenan a tarihi da Najeriya ta wakilci waccan gasa ta kuma da gida hannu rabana musamman ma birnin Helsinki
na kasar Finland a shekarar 1952 da Najeriya ta kasa dawowa da sarka koda guda. Akwai birnin Melbourne a shekarar 1956, akwai birnin Rome 1960, akwai kasar Mexico 1968, akwai Moscow 1980, akwai Seoul 1988, sai birnin London shekarar 2012, sai kuma bana shekarar 2024 birnin Paris. Najeriya ta kasance so 8 kenan a tarihi da ta samu wancan wakilci to kuma gaza dawowa koda da sarka guda. Amma dai ayyana Irena Wakama a matsayin gwarzuwar mai horarwa ya alamta cewa dai idan har aka ci gaba da ba da goyon baya musamman ma a fagen wasan kwallon kwando to Najeriya za ta kai wani matsayi da ba tunani za ta kai ba. To gaskiya ne idan ka kalli cewa rashin yin katabus da rashin samun wata sarka gaskiya batu ne na nakasu sosai. To amma sadik sai ka kalle da baya cewa me yasa aka samu irin wannan akasin ko ba samu ba, kuma za ka cewa tsarin kasa Najeriya yanzu yanzu kaga ita Irena Wakama za ka iya cewa duk da cewa haɗa tabbatacin maruwa ba wajen samun lambobin yabo, to amma kaga wani alama ce da cewa mahukunta ɓangaren kwallon kwando a Najeriya kamata ya dama shi gini ba za a yi shi a rana ɗaya ba. To kaga tunda izuwa yanzu ta iya samun wannan kaga a kotu gaba da za ka iya cewa ko ya dai akwai nasara, duk da dai wani zai ce ya nasara ba a samu kowace ɗaya sarka ba, amma a ce ga kin fito daga ɓangaren Najeriya ke ce gwarzuwa, to kaga kenan yana nuni da cewa idan aka ci gaba da aka bar tsarin kamar yanzu a yadda yake aka ɗauki tafiyar yadda take ba a ce za a dawo baya ba, ko kuma a za a ce kawai tunda babu wani gaba wakilci bari a kwanta a yi dogon bacci. To kaga inganta kai, kaga ba takin inganta kai yanzu Najeriya kawai take bukata. Dama akwai abubuwan da idan ka zo kana nema ba lallai mutum daga ya fara nema ba zai iya samu. To amma kaga wannan yana alamta cewa tabbas ga sa Najeriya akwai wani bigire da fikira da za ta iya samu musamman a gaba a gasannin da za su iya zuwa, tunda bayan za a daina ba ka iya cewa zuwa yanzu aka fara. Amma dai wannan ma dai gaskiya wani wata lamba ce ta yabo da kuma girmamawa, wanda kuma a gasar in an tashi za a ce lambobi da kaza da kaza za a ce ɓangaren Najeriya musamman ɓangaren horarwa ga irin abin da suke. To fatan shi ne mahukunta a ɓangaren kwallon kwando kada su kar a sake wannan fafa gura ranar tafiya nan kamar yadda tsarin ya taho. Don aka tafi akan wannan tsarin to akwai alfanu mai yawa a gaba. To kanci ma an karmalan a shugabantu eh, to gaskiya nasara ce babba musamman yadda a ce wata mai horarwa daga matakin nahiyar Afirka duk da a inda ta taso can kasar Amurka ne da yanda ta yi aikin horarwar ta da kuma ƴan wasan da ta jagoranta da yawan suna can kasar Amurkan. To amma dai abu ne gaskiya mai kyau a ce daga matakin nahiyar Afirka an zaɓi mai horarwa ita ce gwarzuwa a gasar Olympic ta duniya baki ɗaya. Sannan kuma kaga abu na biyu akwai wata ƴar wasan Najeriya Samson wata Kalu wanda ita kanta mai horarwa ce ta fito da ita. To ita ma kaga tana cikin ƴan wasannin da aka zaɓa a fage na wasan ƙwallon kwandon. Duk da irin su ƙasar Amurka su ne suka kasance a mataki na ɗaya sarƙa kusan 124 da sauransu. To amma dai Najeriya tun ringini tun ranza ne, ga can an yi rashin nasara ga kuma irin nasarar da aka samu wanda a fage na wasan ƙwallon kwandon ba ma a sa rai su za a iya zuwa nan wajen ba. Irin fage na wasan ƙwallon ƙafa da ƙwallon teburi an yi musu sa ran da irin su tseren mita 100 mita 200 su aka fi sa wa ran cewar za a dawo da wasu sarƙoƙin yabon wanda su kuma kaga tun a farko ma aka iya tsige su. Amma dai gaskiya kamar yadda na fara shi ne fage na wasan ƙwallon kwandon nan yanzu ya karɓi mutuƙa a Najeriya. To me ya kamata ai nawa aka ba wa mutum da aka dora wa alhakin ya gudanar da wasannin Olympic din kusan miliyan 100 ita kanta majalisa ta yadda aba wancan kwamitin ga kuma ba a samu nasara ba. To kaga ya kamata a ce idan an dawo gida Najeriya su kawo rahoton menene abin da ya sa. Akwai rahoton da ya zo ma akwai ƴar wasan da a fage na wasan tseren keke sai kasar Jamus ce ta ara mata keken da ta yi tsere. To kaga wannan din na ƙasa ne abin kunya ne a duniya a ce ga irin abubuwan da suke faruwa a matakin ƙasa. To gaskiya dai muna kira da shi kansa matasa yanda ya ka wato ministan matasa da wasanni ya ba da tabbaci ministan wasannin da John Owen Emu na ya ba da tabbaci kasa an raba ma'aikacin yanzu da biyu ne a hada amma yanzu kowa cin gashin kansa yake. Kaga ga irin tabbacin da ya dinga bayarwa wajen ba so ɗaya ba so biyu ba cewar za a yi duk mai yiwuwa ana kallon wato shekarar 2020 abin da ya kamata a samu wanda ba a samu ba shi za a samu anan. Duk da dai gashi ba a tafi da koda abu ɗaya ba, amma kalli irin su ƙasar Botswana ana ganin kamar ƙaramar ƙasa ce a matakin nahiyar Afirka. Gashi hutun ƙasa aka bayar ma'aikata gabaki ɗaya domin tuna wannan bikin. To kaga anan kullum muna batu akan cewa Najeriya ita ce giwa, yaya za a yi a ƙara inganta wannan wasannin. Gashi ana batu kamar a jiya ma an yi labarin
waso gasar matasa ta kasa to tun a irin nan ya kamata a ce ana shiryawa ya dai a samar da ƴan wasanni da za su je Olympic kal irin sa Haruna Kadiri dan wasa ne da ya je gasar Olympic so hudu a Najeriya to ya ilahiyo idan ba Haruna Kadiri a fage na wasan kwallon tebri yaya za a didda dai akwai irin su dan wasan da suka dan fara tasowa amma dai gaskiya babban tseko ne akan Najeriya didda dai ba wata kasa daga matakin nahiyar Afirka da kai kusa da irin manyan kasashe irin su kasar Jamus ko kuma kasar Amurka a fage na wasan Olympic din nan to ga wanda suka skema wannan ga Babakar Sadiku tare da malaman fashion bakin damu da kuma shi babban bagon mu magoyin bayan Manchester United wanda ba fago bane malam Habu ND duka dai daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM bamu gangara fagen wasan tambola farawa da shirkutar hukumar wasan kwallon kafa NFF inda take shirye-shiryen ayyana sabon mai horaswa ga tawagar kungiyar kwallon kafa Super Eagles kuma Fly Eagles a wannan mako da muke harin shiga. Hukumar wasan kwallon kafa ta bayyana cewa dai a wannan mako da ake harin shiga za ta ayyana sabon mai horaswa ga tawagogi guda biyu da ya haɗa da Super Eagles da kuma Fly Eagles tun bayan aje aikin sa a watan Yuni shekarar nan da muke ci daga mai horas da kungiyar kwallon kafa a wasannin share fage da ya jagoranta na samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka kungiyar kwallon kafa ta kasa Super Eagles ba ta da wani tabbataccen mai horarwa musamman ma shirye-shiryen shiga wasannin share fage na samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka a watan Satumbar shekarar nan da muke ciki to guda daga cikin jigajigan masu ruwa da saki a hukumar wasan kwallon kafa ta kasa wanda ya bayyana a sake sunansa ya sanar da cewa a cikin wannan mako dai za su ayyana sabon mai horaswa da zai jagoranci wadancan tawagogi guda biyu ya kuma kara da cewa sun gama yanke hukunci a mataki na karshe duba da ba za su dauki mai horaswa da albashinsa zai zama tarnaki ba kuma ya dinga bin hukumar bashi kuma suna son su kauce wa duka irin makamancin wadannan matsaloli da suka fuskanta a shekarun baya ya bayyana cewa za su yi duka mai yiwa wajen ayyana mai horaswa suke da yakinin cewa dai zai farfado tawagar kungiyar kwallon kafa ta kasa a yankurin da tawagar take wajen ganin ba a bata a baya bane wakilci a yankin nahiyar Afirka a gasar cin kofin shekarar 2025 da kasar Morocco za ta karɓi bakunci da kuma gasar cin kofin duniya a shekarar 2026 da ake masa tambaya dai aka so ya ayyana ko da sata amsa waɗanda ake tunani za a tabbatar da su a matsayin masu rawa da waɗancan tawagogi guda biyu ya ce a jira a gani kwanaki ne suka rage kuma wannan mako da za a shiga za a ga wasu sunayen waɗanda kai tsaye za su jara ga mahoro da waɗancan tawagogi guda biyu to wannan kenan idan muka tsallaka shirkutar hukumar wasan kwallon kafa ta nahiyar Afirka wato CAF kenan ta wato bayyana madaira na ku da Najeriya za ta ke ce raini musamman ma samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka da kasar Morocco za ta karɓi bakunci shekarar 2025 amma kafin nan ga labari na farko wannan mako da ake harin shiga guda daga cikin jigajigai masu ruwa tsaki a shirkutar hukumar wasan kwallon kafa ta kasa wanda ya buƙaci a sake sunansa ya ce nan da 'yan kwanaki waɗannan mako da za a shiga sabo za a ayyana sabon mai horo a tawagogi guda biyu Fly Eagles da kuma Super Eagles. To gaskiya zan iya cewa an zo wajen Sadiq idan ka kalli irin turka-turkar da ta biyo baya kamun lokacin fine da judge ya zo a naɗa shi wanda an ta maganganun cewar bi cancanta ba gaskiya irin yanayin yadda me ma ya samar kuma duk ƙungiyar da take buƙatar ta samu nasara ana kawo mai koyarwa ne me yayi kamun ya zo ana kallon wannan to zaka iya cewa fine da judge zai tare da girmama a gare shi zaka ci dai ba za ka ce masa dan dagaji ba amma dai yana gwada dan gyara samun sa'ani wannan idan ka kalla gaba kuma ana ta magana cewa a ba wannan cikin gida har yanzu a cikin gidan Sadiq ba zan ce babu nagartacce ba da akwai to amma samar da yanayin da za a iya bashi dama yayin aikin sa shine a nan gizo yake sagar dan da in ka kalli cewar Sunday Olusei a baya yayi shi ma yana matakin gida misali kaga Fendi George yayi irin sai gaban su ma duk sun kaga zaka iya cewa dai ba a je inda ake so ba kaga a baya bayan nan ga irin waɗanda aka so a ce kaga idan ka kalli irin su wannan ɗan ƙasar Ingila Erection kaga da yuzu ƙarshe ba a wani da daɗi ba wani batu ne ya zo ma kusan zaka iya cewa abun kunya ne Sadiq idan ka kalli irin yanayi da kamala da irin kima da ƙasa Najeriya take da shi inda har kullun ana maganar mu ne ƙasa ta biyu wajen fitar da yawan ƴan wasa a matakin duniya ya aka cire Brazil yawan aka cire kasar Brazil to kaga gaskiya a wannan gabar dole ni a mahanga ta kasar Najeriya sai ta dauki wanda ya san kanshi tunda a fadin duniya akwai su mabambantan masu koyarwa sai sun dauki wanda ya san kanshi wanda ba za a zare mai ido ba wanda ba za a zo a ce masa ga wani abu ungwame kamar na karba ba
to gaskiya Najeriya a wannan karan tana buƙatar duk da kwallon kafa ba fiye samun sha yanzu magani yanzu ba amma akwai wanda ka san idan kai ce fani Sadiq akwai tabbashin za a iya samun miya mai zaki amma dai gaskiya ƙasa Najeriya a wannan bigiran tana buƙatar wanda in yazo zai dora la'akari da irin tafiyar wahainiyar da ta fara yi musamman gaban neman ta samu tikitin zuwa kocin kofin duniya kaga na ƙasa ne idan akai rashin sa'a ba fata muke ba a ce ba a samu ba kaga zaka iya cewa kusan shekaru da yawa a jajjere ba mu iya samun wannan wakilcin ba dole sai Najeriya gaskiya ta dauki wanda daga yazo Sadiq dora zai daga indiya mala ashir gidantu to gaskiya ni abin da na kalla shine akan wanda ya nemi a sake sunan nan nasa wannan labari shine albashi da ita hukumar idan ta dauka ko kuma ma'aikatar wasannin idan ta dauka ta kalaman sa yace za su dauki wanda za su iya biyan albashin sa ba sa son su ƙara fuskantar kurakuren da suka fuskanta a baya na gaza biyan mai horarwa albashin sa ya kuma ci gaba da bin hukumar wallahi malam Sadiq idan aka bi hanyoyin da suka dace abu ne mai sauki ko nawa ne ba wani mai horarwa da Najeriya za ta dauka ba za a iya bashi albashi ba shine amfanin kwamitin da aka yi da tsare tsare na kasuwanci na daukar nauyi duk anan ya kamata su fito da aikin su akwai kamfanin da idan ka je ka zauna da shi zai yadda zai biya ma albashin da mai horarwa da ko rabi ko kuma mataimakan sa ko ya dauki nauyin din kama kayayyaki da sauransu to kaga irin waɗannan tsarin shi kawai a hukumar kwallon kafa ta ƙasa Najeriya za ta zo da shi musamman kamar yadda a baya mun ga yanda Aito Cup da aka dinga gasar kalubale kaga da an gama suke dan bada wannan abin da za a bayar to kaga anan wallahi akwai manyan ƴan kasuwar da kawai su ko ba za su samu komai ba dan su suna ko a dinga fadar su cewa sun taimaka wa Najeriya aka zauna da su za su yadda ko dala dubu nawa ne za su ba wannan mai horarwa da ake tunanin za a kawo kawai dai tsari ya kamata ai a zauna a kawo mai horarwa da ba za a dinga samun matsaloli ba mun yi rashi a matakin Najeriya akwai ƴan wasannin da dama ya kamata a ce sun zo sun buga Najeriya amma sakamakon waɗancan zarge-zarge da ake kai musamman daga matakin nahiyar Afirka kaga duk yanzu sun je suna fafatawa a ƙasashen nahiyar Turai batun ciwar maganar mai horarwa na gida ko kuma daga ƙetare duk wanda za a kawo indai ya riga ya cancanta yana da abin da ya kamata zai taimaki ƙasa Najeriya amma dai kullun kiran da muke yi shine sai ka zo kai magana anan garin ga cewa a bawa na gida shi kuma na gida idan ya zo shi ma ba zai taimaki na gida ba musamman waɗanda suka ci gajiyar gasar premier ta ƙasa Najeriya shi ma baya yunkurin ya taimaka musu sai ka ce to me wanda ma a dauko dan baturen da za a zo ba lalle a dinga yi mai kutse ba wannan magana ta kutse ita ce kadai take da alaka musamman wajen wargaza gasar ko kuma in ce wasannin da Najeriya take fafatawa to kafin mu je ga shirkatar hukumar wasan kwallon kafa ta nahiya Afirka CAF za mu yi ratse a sashen kasuwanci na wannan gida mu kuma karbi wannan sako kai tsaye don muka dawo shirin na labarin wasanni zai dora daga inda tsaya masu raro ku da aka ce mu Masha Allah barkamu da dawowa baya ga wannan sako da cilo da muka dauka shirin na labarin wasanni zai dora daga inda tsaya inda muka dira shirin hukumar wasan kwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF inda suka bayyana cewa dai wasannin da za a ke shiri ne wata mai kamawa duka dai cikin
sannan sharafa gina samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka da kasar Morocco za ta ke raba kunci a shekarar 2025. Akwai wasanni guda biyu da kasar Najeriya za ta ke shirini wata mai kama watan Satumba, akwai jamhuriyar Benin Republic da kuma kasar Rwanda da Najeriya za ta ke shirini da su. Tun ba dai aka ayyana wato ranaku da kuma watan da Najeriya za ta ke shirini waɗancan wasanni guda biyu. Filin wasa na Gosu Lafabio na ƙasa-da-ƙasa da ke garin Uyan a birnin Uyan jihar Akwa Ibom a ranar Asabar 7 ga watan Satumba wata mai kamawa, Najeriya za ta ke ruba kuncin jamhuriyar Benin a wasa na farko da za ta ke ruba kunci bayan ziyara ta kai wa Benin idan bai kuskure ba ta Benin ɗin ta doke ƙasa Najeriya da ci 2-1. A ta zira kwanaki uku kuma ranar 10 ga wata Najeriya za ta yi a tattaki ta kai wa ƙasar Rwanda ziyara a birnin Kigali. Wasa zagaye na biyu kenan duka dai a fafutukar samun tikitin wakilci gasar cin kofin nahiyar Afirka shekarar 2025. Gasar dai za a fafata ta ne wato kasar Morocco, inda kai tsaye za a kammala wasannin share fagen tun daga watan Satumba zuwa watan Nuwamba shekarar nan da muke ciki 2024. Cuto kaga sadi daidai wannan gaban ne dawa muke ta fatan a ce an samu mai koyarwar da zai da yazo kawai zai, saboda kaga batu ake na cewa dole kusan Najeriya sai ta samu nasara da zaka iya ganin cewa la'akari da kaga duka a wasannin bata samu yadda take so ba, kuma zaka ga cewa a rukunin ma kusan tana ƙasa-ƙasa gaskiya, wanda kuma banda sauyi na ƙwallon ƙafa zaka ga cewa duka ƙasashen ba su kai ƙasa Najeriya ta goma shi da kuma tarihi ba. To kaga kenan gaskiya abukata ce da Najeriya matuƙa a wannan wasannin. To amma gaskiya jajircewa da kuma yanayin mai koyar da za a iya samu a gaɓar koyarwa kusan shi ne Sadiq zai iya nuna a Najeriya tabbas suna da wani abu da za ta iya yi, wanda Najeriya tana da matuƙar mahimmanci a irin wannan, kuma wasannin suna da matuƙar mahimmanci a wajen ta. In ka kalla tarihin ƙwallon ƙafa a Najeriya ita kanta da kuma irin wakilcin da za ta iya samu a nahiyar Afirka, za a ga ba ma Najeriya ba da wasu ƙasashen aka ce ba su samu wannan tikitin ba zuwa na cin kofin duniya, ita kanta nahiyar Afirkan gaskiya za a ga ta goma shin ta yanayin ƙasa sosai. Malam Ashirin Gidan. To gaskiya kusan wata ɗaya kenan tunda sabon wata 7 ga wata wasan farko, wanda kuma kaga ƙasar Benin ɗin nan tana muna kamar boda da Najeriya, kuma kaga tsohon mai kuma sabon ji wala ba ta rasa Ghana cewa shi ne mai rage ƙasar a jamhuriyar Benin. To kaga a wasan gasar cin kofin duniya na share fage ka kalli irin kalaman da wanda ya ce ya san Najeriya ciki da bai, wanda kuma sai a kusan ƙarshen lokaci ya iya bawa tawagar ƙasa Najeriya matsala. To kaga abu ne da ya kamata a ce an ɗauki darasi an kalla me ya kamata a yi tunda wannan fage ne na gasar cin kofin nahiyar Afirka wasannin share fage. Amma dai gaskiya wata ɗaya ya rage, wanda a mako ɗaya ake sa ran za a ayyana mai horarwa. To kaga duk da dai ba ayyana ba ga waccan 'yan ƙasar shekaru 20, kamar akwai mai horarwa daga matakin gida jihar Kano, shi ma ya tura takardunsa kuma muna mai fatan ya samu wancan aiki. Na tabbata taƙila 'yan jihar Kano za a ci gaba da ganin suna sanya rigar ƙasa a matakin super agir ko da 'yan ƙasar shekaru 20 ɗin ne. Amma dai gaskiya ni abinda zan kalla bana so mu irin ta wannan fage na wasan ƙwallon ƙafa na Arerai, wanda mako ɗaya kafin a tafi wasannin share fage aka ayyana sunan mai horarwa an je can ƙasar kamar Mauritania ne, muka samu nasara da kusan ci 5-4 aka zo Najeriya, kuma aka 5-5 aka doke Najeriya wannan abin na agreeable da ake cewa, wanda har yanzu wato nahiyar Afirka ba a daina shi ba. Kawai fatan da muke shi ne ya za a yi da ayyana mai horarwa ƙasa da wata ɗayan nan, sannan kuma a zo a samu nasara. Shi dai maganar Aliyu a sami mai horarwa da ya zo ko ɗorawa zai, amma dai akwai ƙalubale a batun masu taimaka masu, tunda kaga tun da jimawa shi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya ya ayyana rushe dukkanin mataimaka da kuma sauran wato masu horarwa na 'yan ƙasa da shekaru 17 da sauransu ga wato wannan 'yan 17 masu ma na ga sun buɗe sansani duka dai domin tunkarar wasannin share fage. To za dai mu jira mu gani kamar yadda guda daga cikin jagajagai kuma wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa da ya buƙaci a saka sunansa, muna dakon dai mu ga shin suwa za a ayyana a waɗancan targogi guda biyu a fagen wasan ta mola aji na maza. Akwai dama gani yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye, za kuma mu karanto saƙonnin masu sauraron mu da suke ajiyewa a kafar sada zumunta na Facebook. Idan aka lalle garanci Radio 94.7 FM sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri a kai tsaye. Bari mu jira ga Supreme ta ƙasar Ingila a gaban ma da za mu shigo da shi baƙon namu Malam Habu ND mu kuma jimahangarsa duka dai a matakin fashin baki tare da sharhi.
kusa da dama ko guda dai zamu ci gaba da sanya wannan take da zara an shiga gasar Premier ta kasar Ingila kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 tunawa dai muka fara zaburar da waɗanda ke bibiya kungiyoyin da ke fafata waccan gasa duba da an ma jima dai ba sa wannan take ba to an sha ruwa kuma za a dawo fagen daga a kai tsaye gasar Premier ta kasar Ingila idan bai kuskure ba ranar Juma'a za a shiga sabon kakar wasa yayin da karamar gasar ma Championship din ma dai aka fafata wasa mako na daya kenan inda wasu kungiyoyi sun fara da kafa dama wasu kuma cinci kasa to kai tsaye akwai bincike da majoyin masu tushe suka yi akwai jaridu mabambanta musamman ma Daily Star da kuma Daily Mail da kasar Ingila kana ma dai akwai majoyin mu daga matakin kasa Najeriya wanda ba sai mun ayyada masu raro ba wannan sirrin ba ne sirrin teburin nan ne amma dai su ma dai sun yi nasu fashin bakin da hasashe inda suka ji majoyin da kuma ra'ayoyin masana harkar wasan kwallon kafa waɗanda a kodiyo shi daga matakin ƙasa Najeriya suke bibiyar daga sub Premier League ta ƙasar Ingila take gudanuwa to an da ya hasashen kungiyoyi guda uku wanda ba za su kasance a mataki na mamaki ba idan suka yi kokawar cin kofin a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a cewar jaridar Daily Mail da kuma Daily Star masu gidan burgasar Manchester City su suka kasance a mataki na daya da za a ƙara yin kokawa da su duba da sun cika sassu wadda a jere ba kuma abin mamaki ba ne idan suka samu nasarar tafiya da kofin karo na biyar Manchester City dai da kwanaki biyu zuwa uku da suka shuɗe sun doke Manchester United da bugun take sai mai tsaron gida a gasar Community Shield na ɗan faranti kenan kuma suka samu nasarar tafiya da wancan kofi bayan nasarar tafiya daga sub Premier ta kasar Ingila da aka yi kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 babu sauye-sauyen fuskoki a sassanin kungiyar illa iyaka Sabinho ya kasance shine sabon dan wasa da yake da ya fara daga kafar dama a wasan na farko ya kuma sanya sarfa Community Shield a wuyansa amma dai Julian Alvarez ya raba gari da kungiyar kwallon kafar ta Manchester City zuwa kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid kuma Pep Guardiola ana hasashen fatansa da buri shine dorawa daga inda ya tsaya ne kafa wani sabon tarihin tafiya da wancan kofi sai biyar a jere a gaban da babu wani mai horarwa a tarihin gasar Premier ta kasar Ingila da samu nasarar tafiya da kofin so biyar a jere kenan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da aka yi kokawa da su kakar wasanni guda biyu da suka shuɗe har da barama dai an yi kokawa da su har zuwa ranar ƙarshe amma dai haka sai ya gaza cin maruwa ana gani ƙarshen jagorancin Mikel Arteta a matsayin mai horarwa su ne za su zama kadangarin bakin tolo ga kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da suke yunkurin tafiya da wancan kofi so biyar idan har sun samu nasara a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasa su ma dai kawo wato cefane guda suka yi Ricardo Calafiori daga kungiyar kwallon kafa ta Bologna dan wasa na baya domin ƙara inganta matakin su na baya baya ga shi ma dai sai tabbatar da cinikin David Raya a mataki na dindindin daga kungiyar kwallon kafa ta Brentford da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ce kuma Arsenal din suka fara tsaiko a kakar wasanni guda biyu na gaza kawa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City tsaiko a yankurin tafiya da wancan kofi su ake gani su ne manyan ƴan hamayya da za su kawa kungiyar ta Manchester City kalubale a hasashe kenan a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasa sai kungiyar kwallon Liverpool ta zo a mataki na guda suka yi sabon ango Arne Slot wanda har yanzu dai babu wani sabon fuska da ya kawo a mataki na garin Bawul wanda amma har gasa a ganawa da yake da manema labarai Arne Slot sabon mai horar da kungiyar Liverpool din ya ce yana ci gaba da bibiyan kamun lodayen ƴan wasannin da ya zo ya tarar wanda suke da kontragi a sasanin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool din kafin ya gayi war wani gurbi ne suke bukatar garin Bawul su kuma kasa sabon fuskoki kafin a raba damar cinikai ƴan wasanni kasa da makonni uku wato mataki na duniya sun samu soyayya mai horarwa daga Jurgen Klopp zuwa Arne Slot inda Arne Slot din yayi wa magoya bayan kungiyar ta Liverpool din ganin wani sabon salon takale da a filin wasa na Anfield sama da irin wanda ma da Jurgen Klopp ya dora kungiyar ta Liverpool shekara da shekaru da ya jagoranta a matsayin sa na mai horarwa a shekarun baya ban fara da Malam Hakuri Andy babu Manchester United a hasashen wanda za a yi kokawacin gasar da su kakar wasan shekarar 2024 ko zuwa 2025 shin kai da wannan bincike da wasu majoyi suka yi ko kuma a ya kamata a ci wata kungiya cikin waɗannan kungiyoyi guda uku a kuma kotso kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da rike marawa baya to kai na bi jama'a assalamu alaikum gaskiya ni ban yi mamaki ba saboda abubuwan da suke dubawa abu ne mai kyau wanda kowa yana iya sashen sa kai ma yanzu zaka iya yi da kanan kai tunanin ga abin da yake zai fa kamar yanda suka sa Man City tabbas zaka sa Man City saboda ita take rike da kambun kuma mai horowar yana nan kuma ɗan bal din suna nan wanda suka ba su wannan nasara yana iya dauko ɗan bal guda biyu zuwa uku ya siyo su kamar yanzu wannan Sabino din da ya siyo zai sa mai zuciya cewa ai
wa'ancan sun dauki duk abin da suke so to kai ma ka taimaka musu su taimake ka kai ma ka samu abin da kake so shine abin da Pep Guardiola ya fi kowane coach duk lokacin da ya dauki abu yana ƙara kaimi akai ya dauko wanda basu ci ba to sannan su Arsenal tabbas su ma suna ciki wannan hasashen da aka yi kuma su ma ban yi mamakin ganin su a ciki ba saboda su ma suna takale da kuma suna yi wani abu ne dai wanda shi Arteta zai dan gyara kadan gyaran su ne ina gani dole ya kamata wannan Ivan Toney din duk sakure da wani su zai dauki wannan Ivan Toney din in dai suna son gyaran su a gare ki ba magana baya ba saboda William Saliba da Gabriel din nan da duk suna yin kokari duk da dai ingantawa ne amma gyaran su a gaba ne wannan lamba ta idan ya samu dan bal wanda zai iya bashi bal 20 ko zuwa 15 ko zuwa 18 to zai iya samun fahimi amma a gamalin a cikin su Gabriel Jesus bal hudu suka ci kaga ai akwai na kasu kuma yana lamba tara su Iketia su wannan dai gaba ɗayan su ina ganin lamba 10 su Odegaard shine yafi kowa cin bal a ciki to kaga ai na kasu ne daga bansa sannan su kansu Liverpool abin da suka zo da shi sun yi sabon ango a cikin Liverpool kamar na me ya kamata a sa su ko kuma a cire Liverpool din a soko mace su da irin bal din da suke taka da irin kuma hamayyar da suke da irin Man City din irin Manchester City da Arsenal din da Manchester dole za ka sa su abin da yasa Chelsea da Manchester ba za su shigo cikin wannan yanayin ba yanzu Manchester suke siyan yan bal ba za ka zo me suka fara taka na tabbata idan Manchester suka fara taka abinda duniya ta gani tafiyar ta yi kyau dole ko ba a so za a kutso da su su ma ciki saboda hasashen zai iya canjawa yau idan suka yi kokari su shigar da su ba a sa su ba amma su za su iyo kansu da kansu aiki wanda za su samu wannan wajen sannan in su Chelsea har yanzu fahimtar juna ɗan bal ɗin sun yi yawa wanda shi kansa coachin sai ya samu ya zai yi mai hukunce akwai dan bal da yawa wanda su ma din sun samu kansa a cikin yanayi mai kyau su ma za su iya kutso to bari shigo da Malam Ashir Gidan Tudu eh to gaskiya hasashe ne kuma abu ne na ilimi da kafafen yada labarai da aka zauna aka yi bincike wanda daman ita gasar Premier bisa al'ada kafin a fara ta zaka ga tsofaffin yan wasannin da suka jagorance gasar irin su Alan Shearer duka suna irin hasashen su tun daga mataki na 1 har zuwa na 20 ga irin kungiyoyin da za su iya karkarewa amma dai kungiyar kwallon kafa ta Manchester City standard din da take da shi da yanayin ƴan wasan da take da shi ko da yaushe shi yasa ake bata a matsayin na 1 Manchester City idan ana so a ga ta fado ko kuma abinta ya dan ragu shine cewar gaskiya mai horarwar da yake da ita a yanzu sai ya fita duba da gaskiya yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙara wa ƴan wasannin ƙarfin gwiwa da kuma sai ka rasa wani lokacin a ina yake zuwa ya dauko ƴan wasanni ka duba irin su dan wasa Alvarez dan wasa ne wanda yake da jajircewa da ya shigo yana iya soyewa wasa a duk lokacin da ya shigo amma lokaci ɗaya an rabu da shiga kuma irin ribar da aka samu banda kaga ɗaya biyu da aka dauka su ma dai za su ci gaba da fafatawa ga kuma matasan ƴan wasanni da aka ƙara fito da su musamman a wasan ƙarshen nan da suka fafata na community shield wanda kuma daman shine yake alakantacewar yaya gasar Premier din ta kasar Ingila za ta iya ci gaba da shi ga kuma sabbin dokoki da aka ƙara fito da su a gasar Premier ta kasar Ingila kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ni kaina ta mala habu din gaskiya ban yi mamaki da aka sanya ta a mataki na uku ba duba da irin ƴan wasan da take da shi kaga har yanzu su dan wasa Mohamed Salah ga irin su captain din su ba yunkurin tafiya duk da a baya dai an yi tazawarcin su watakila za su iya tafiya kasar Saudiya amma dai gaskiya su club din nan da yuwar shi ma watakila iya taka rawar gani kuma kaga Liverpool suna ɗaya daga cikin kungiyoyin da suke iya ba mai horarwa shekara 1 zuwa 2 ayi hakuri da shi kamar yadda aka yi wa shi yoyin club din aka ba shi shekaru wadan 2 akai hakuri da shiga irin nasarar da ya samu sannan kuma gaskiya kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ne a gani na in dai irin su Bukayo Saka za a ƙara maimaita wannan shekaru biyu da suka gabata a cikin duk wasa sai ya buga minti 90 sai da shi to kaga akwai damar ta ƙara faduwa ba lalle su iya hakan sai ga zacin maruwa ba duk da dai su hukumomin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal sun tura wato wata wasiƙa ga shi mai horarwa Mikel Arteta sun ce duk mai yiwuwa domin ya lashe gasar Premier ta kasar Ingila wanda ya ambata cewa yana son hada maki sama da 100 kafin ya iya lashe gasar Premier ta kasar Ingila irin su Chelsea Aston Villa su ma akwai wasu barazana kamar da za su iya kawo ga kungiyar kwallon kafa ta Manchester United din an yi sabon director ana ta gyare-gyare musamman a filin wasa kaga ya daina yoyo ba kamar yadda muka gani ba karshen kaka da ta gabata to gaskiya akwai abin da
za a gani a gasar Premier ta kasar Ingila, akwai kuma sabbin wato hasashe da zai iya zuwa a nan gaba. To bari mu je ga fagen zauriciyan wasanni a gurguje kafin mu duba safadin da masu sauraro suke ajiyewa a wato kafar sada zumunta na Facebook da kuma wanda suke turowa kai tsaye. To da yiwuwar ma dai zuwan Young Clan Tadibo sassanen kungiyar kwallon kafa ta West Ham United zai iya sa Kurzuma ya raba gari da kungiyar, inda kungiyar kwallon kafa ta wato Al Ahli kai tsaye take zamancin dan wasa Kurzuma kamar da Florian Platon baki ya wallafa, wanda tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ne. To nan ma dai muka je ga labari na gaba. Ƴan wasanni guda biyu da suke jagorancin kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich da ya haɗar da wato Mazraoui da kuma Matthias De Ligt suna kan hanyar dirasar sanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United domin yin gwajin lafiya, su kuma rattaba kwantiraki na tsawon shekaru 5-5. Kazalika ma dai Bruno Fernandes an kammala cimma matsayi ya ƙara tsawaita kwantiragin sa zuwa shekarar 2027 da kuma yarjejeniyar ƙara shekara guda a kai, da ƙarin albashi da ake tunanin zai zama cikin manyan masu ɗaukan albashi mai tsoka a sansanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Kuma a cikin wannan mako ake sa rai za a kammala waccan matsaya. Nan ma dai jaridar Bild Sport daga ƙasar Spaniya ta wallafa wannan labari da ke cewa hukumomin kungiyar Old FC Barcelona sun bayyana kyakkyawan kinin su na ɗaukar ɗan wasa Nico Williams da kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda har yanzu dai an gaza cimma yarjejeniya. Jaridar da Atletico Madrid ta wallafa irin wannan bisaka zai kammala gwajin lafiya da kuma rattaba kwantiragi a matsayin sa na sabon ɗan wasan West Ham daga Manchester United a wannan rana ta Lahadi da muke ciki. To ɗan wasa wato Omo Dions, wanda yake wakiltar kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid da ake sa rai zai raba gari zuwa kungiyar Chelsea, cinikin dai a iya cewa babu shi kawo yanzu, amma dai yawa Felix ya shiga cikin cinikin na wato da zai sa kona galaga ya zama tabbaci mallakin kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid. Shi ma dai yawa Felix a karo na biyu ana alakanta zai iya dawowa sassanin kungiyar Chelsea kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa wannan labari. Nan ma dai dan wasa Yusuf Fofana, wanda yake karkashin kwantiragin kungiyar FAS Monaco da ake ta alakanta shi da kungiyoyi da dama ciki da Manchester United, ya bayyana cewa dai bai da sha'awar ganin ya kasance a sassanin kungiyar ta Manchester United illa iyaka ya umarci dillalinsa ya bude tattaunawa domin ya tsallaka zuwa kungiyar AC Milan kamar jaridar La Gazzetta dello Sport da kasar Italia ta wallafa wannan labari. Nan ma dai mai horar da kungiyar kwallon kafa Chelsea Napoli, muna magana Antonio Conte, ya buƙaci hukumomin kungiyar da su ƙara bude tattaunawa domin kasawa fuskoki su kuma inda wato inganta kungiyar kwallon kafin Chelsea Napoli a yankunan da take wajen ganin ta gujewa matsalar ta fuskanta a kakar wasan da aka kammala a gasar Serie A ta kasar Italia. To layukan namu dai ba soyawa suka yi ba, 0-8-1-0-8-2-6-6 shi ne layin da za a shigo cikin wannan shiri kai tsaye. Mita 94.7 a zango na FM. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum wa rahmatullah. To mallam Abarijan Lemo, muna tare da kai. To mallam Abba, daga murya ba ma jin ka yadda ya kamata. Yauwa, daga murya. Na ga mallam Abba sai ka kara lalifan mu. 0-8-1-0-8-2-6-6 shi ne layin da za a shiga cikin wannan shirin kai tsaye. A kafa sada zumunta na Facebook ga sakonnin masu sauraron mu. Wannan King Sadiq GY ya ce assalamu alaikum, sako daga Abubakar Goman yara mai Manchester United, wato and allow strikers gaya off Kano Pillars fatan za ku tashi lafiya. Abubakar mai Chelsea ya ce muna tare da ku mallam Abubakar, muna godiya. Wannan ya ce ina muku fatan alkhairi daga kasar Tunisia, Usama Yahaya 80. To muna godiya daga kasar Tunisia. Wannan yace salam, fata alkhairi a gare ku, sako daga D Haza Abdullahi Yan Sango. Wannan sakon daga Zaid Alhassan Ibrahim Chiroma yace fata alkhairi kai tsaye daga garin Chiromawa kan titin zuwa Zaria nake tare da ku. Wannan ce assalamu alaikum, fata alkhairi a kowane lokaci daga nan Jiddan kasar Saudiya. Sako daga Muhammad Ibrahim Abu Zainaba Hutoro shine aje wannan sako daga kasa mai tsarki. Wannan ce salam, fata alkhairi kai tsaye nake tare da ku daga nan kasuwar IBB da ke Silaja kasar wato jihar Niger kenan. Muna matukar godiya daga garin Silaja. Wannan ce salam, fata alkhairi a gare ku, a tashi lafiya daga Salisu Reality mai Manchester United yar gaya. Wannan ya ce assalamu Abubakar Sadiq da sauran yan tawaga, tabbas labarai sai daɗi. To sai dai ba mu ji daɗin yadda ƙasar Najeriya ta gaza samun sirga ba a gasar Olympic. Ma'azu Kabiru
cugumunka kuma cugumunka muna matukar godiya malam Ashir sakonnin wajen ka akwai sakonni da dama irin su Ayuba Sa'ala Zagi akwai B Fulani mai Manchester United yace yana mana fata alkhairi akwai irin su Alliance Arena Gombeja yace wasan cika shekaru uku da kafuwar Ibi Kudi mare akwai wasa ranar Laraba filin da Lagada da misalin karfe 4 na yammaci kenan sai kuma wanda yace labarai sun yi dadi fatan zamu tashi lafiya daga Yusuf Polina koki muna matakar godiya jama'a assalamu alaikum to malaji to irin su gamba player da ke gwan mai dille sai Ibrahim Ibra da malami Manchester United kai ma sako ya zo irin su Mustin Baba mai yake cewa of Real Madrid of FC Baroka kai ma sako ya zo da sauran wanda suka turo mana sakonni muna godiya Allah ya basu mu ci. Ga wani layin ya ƙara shigo. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Waye akan layi? To mayin eki ya daga murya. Alhamdulillah muna tare da kai a gurguje muna a gurguje. To muna godiya man yake da wannan gudunmuwa dai na ƙarshe da zamu dauka kafin mu je ga sakon man hagu da wasu sakonnin mari da masu bibiyan mu suke turowa muna da hagu mintuna guda biyu a mita 94.7 assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah to ma abba an ƙara dawowa muna tare da kai na'am na'am no. No. To muna godiya malam Abubakar Jello ma habu. To sako ne na Abdul Fatah coach Moitara da Abba Talu da kuma Ibrahim Bibi Oto kuma Muhammadu mai Manchester ce a gaida Sadiq akwai Ibrahim mai Liverpool shi ma mai MP da ke sabon gari ya ce a gaishe ka na'am to muna matukar godiya wannan yace assalamu alaikum Abba Sadiq da Ashir gidan Tudu Fata alkhairi a gare ku sannan ne wa club dina na Baro FC da shugabanta Fatan alkhairi daga Biliya Bilma PA chairman Baro Football Club to muna godiya man PA wannan yace aya ajiya ne Allah yayi wa wannan sako ne Allah ya ji kan musulmi muna matakar godiya irin su Bashir Sosa sunan Jan Fulo da sauran da suka tura sakonnin fata da kai masu sauraro za mu ja labulan wannan shiri mi salama da ku Ahmadu Duniya Abubakar Sadiq na jagoranci gabatar ba sai malamin fashin bakin namu a cigaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM mun bar ku lafiya.